sarauta karkara zan dauki sarauta da fitowa No, I don't know say don't go. ina continue ne Bidiyo ne yake ko hoto? bidiyo ne Ai mana hoto ma wani. ya karkara mun hoto bidiyo ya fi viewers Daga cikin makabta da su Sharifi. yana ciki ko Yana ci. ga sarkin fada farki Kuna son saba hannun garin ku. eh to ai wai ana daukar hoto ana daukar sa hoto ne sai sa bar aka saba hannun garin fara ta fito